Amarya, ga kazar amarcinki. Wannan ba kazar amarci ba ce, kazar Hausa ce. Ke aka ɗaura mu a wuri, amma ni ce zan ci. Kin san Allah tafiya ta zan yi haba tun ɗazu ina zaune ina ta faman jiran su. Haba ƙawata, don Allah ki bari su zo mana. Ko da mun kin gaji da ni. Wallahi ko ɗaya. Kawai dai dare yana yi kuma kin ga ba mota gare ni ba. Kallafa ƙarfe nawa yanzu. In bar da ke Kamis akwai mota a hannun shi. Sa'annan kuma shi ma akwai mota fa a wurin shi. Ta kyarkyara kazar Hausa gaban ki tsaba kazar Hausa kazar Hausa gaban ki tsaba kazar Hausa. Amarya, ga kazar amarcinki. Wannan ba kazar amarci ba ce, kazar Hausa ce. Ke aka ɗaura mu a wuri, amma ni ce zan ci. Kin san Allah tafiya ta zan yi haba tun ɗazu ina zaune ina ta faman jiran su. Haba ƙawata, don Allah ki bari su zo mana. Ko da mun kin gaji da ni. Wallahi ko ɗaya. Kawai dai dare yana yi kuma kin ga ba mota gare ni ba. Kallafa ƙarfe nawa yanzu. In bar da ke Kamis akwai mota a hannun shi. Sa'annan kuma shi ma akwai mota fa a wurin shi. Na ta kyarkyara kazar Hausa gaban ki tsaba kazar Hausa. Yawwa, to kaga ni zan koma daga nan dan na tabbata yanzu amarya na can tana jiran ka. Haba, ƙarya kake, wallahi baka isa ba. Sai ka ce wanda ba ni da gata, amma in ban da abinka, kai ma ka san ai a ciki ba ita kaɗai ba ce. Sai mu je ka raka ni, idan ka raka ni sai ku fita tare da ƙawarta ko? So sanni mai gata, yanzu mu ji, shikenan go. Ni na gaji da wannan daga mutum da ina ledar? Ledar me? Ni ya haɗi da leda ina an ya ka ɗauko ta tana mota. Kin ga malama wallahi wucewa zan yi don ba zan zauna ina musu gadin ki ba tunda ni ba zaman ɗaki na zo ba. Ai da kun ƙara minti ɗaya tak yadda na yanke hukunci zan tafi wallahi da sai ku zo ba ku same ni ba. To yanzu dai ki haƙuri. Ni ma in baccin da ya takura ba wallahi ba zan zo ba. Kawai dai abin da nake gani yanzu ya abin da ya kawo. Yanzu dai duk ba wannan ba. Di shawara ɗaya zan baka zuwa biyu mu ci gaba da tafiya. Wannan dai aure ne kai sunnar ma'aiki za ku raya sallallahu alaihi wasallam. To ni zan faɗa ma na abokinka zan baka shawarwari da kuma abin da nake ganin in ka yi shi insha Allah zaman ku zai ɗore. To ni abin da zan faɗa dai already ka riga ka sani sai dai tunatarwa. Wannan amana ce Allah ya ba ka riƙe. Ci sha tufatarwa duk suna wuyanka kuma sannan da riƙe sirri. Fata na dai Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Shin za mu iya tafiya ba? Zan muku gadin ta kyauta ne? Na manta. Kin ga dare yayi. Ki zo mu je a hanya ma ji. To me ya kawo mu?
ai mun riga mun musu hajji da umara. In banda ma dai budulci irin na dan adam ne sai ka ji suna koran mu. Butulci kuma Allah ya tsare mu da yin butulci. Kun ji ba? Saboda haka ne su masu Jabir suka tafi, saboda suna da nisa. Abdulaziz sarki ma da muka ji haka yi mana. To ango Allah ya tsare. Dan ni ba ma iya biyo ku ne ba, Allah ku ja mun kofa. haka Abdulaziz sarki ya faɗa. Shikenan amarya da ango. Allah ya kawo kazantar daki. Wasa da wani aiwa kai. da ke ka tona Kazar Hausa ya taka kaya Kazar Hausa ido ba mu duba kima bai ya gane ba. Masha Allah. Amarya ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida. Wai kin ga ciki ta kyau kuwa? Allah ya halitta a wannan wajen. Yanzu dai kana cika ki da surutu. Na san akwai yunwa a jikinmu. Mu fara cin kazar amarcinmu. Daga baya komai sai biyo baya ko? A'a kaga ka tashi mu je mu yi sallah tukunna. A'a. Kin ga ai in ana jin yunwa. Haƙura ake. A ci abinci kuma kazan nan kin san za ta yi kuma kawai dai a hannu na ko ba haka wani ko dan ke ba ki ga siye da ba zai mu dan ci ko sai mu je mu yi sallah ko ba haka bane yawa ci ko karɓi mana haba amarya ai shi yake cire kunya ko ita amarya ai tana son kazar amarya ko mana ayan tare wai kun ji na Kazar Hausa Ni kaga da zaka samu ka je kai alwalan ni ma in samu in je in wanke fuska na da yafi. Hukira, za mu haɗa tare ba? A tare ce. Ina biyo giyar sun ta. Kana da saƙo a waya. Hakika yau rana ce ta farin ciki a wajen ku. Sai dai ni kuma ta kasance akasin haka.
Idan ka zama mutum mai adalci, yana da kyau ka fara biyan haƙƙin uwar gida kafin na amarya. Amma idan ka zama mara adalci, babu shakka zuciyarka za ta iya raya maka kai dukkan abin da ka ga dama. Sannan ka daina tunanin cewa ka tsinci dami a kala. To ina so ka sani cewa kura ce lullube da fatar akuya. Sannan ina so ka sani mafi girman kuskuren da za ka aikata shine ka yi ƙoƙarin kusantar Jannat a wannan daren. Zan baka wata satar amsa. Ka nuna mata cewa baka da lafiya, ba za ka yi aikata komai ba. Za ka ga ba za ta damu ba. Don ka san shi wanda ya saba da abu lokaci guda dan ya rasa ba zai damu ba. Saboda haka na barka lafiya. Ba sai da makanta ba. Na tabbata zuwa yanzu saƙona ya isa inda ya kamata. Hali na cin amana, gashkin yau zamba, baki nuna kara ba, fure kurbi ki samawa. Ita ɗin banza? Wallahi bata isa ta raba ni da farin ciki na, ita kuma ta kasance a cikin shi ba. Don haka sai dai gaba ɗayan mu rasa. Lafiya, me ke damunka? Je ki a ranar gida. Wannan kuɗin su ne kuɗi mafi muni da baƙi a wajena. Kuma idan na ba wani ya ci su, ba zan ji daɗi ba, saboda ba na son kowa ya yi farin ciki. Kamar yadda na kasance cikin baƙin ciki a wannan daren, haka nake so kowa ya kasance. Wannan kuɗin ƙona su shine mafi alkhairi a wajena. Kika biye kawa kishiruwa, kika ki juruwa, kika biye mazuciya mijin kawa, kika kirkiro damuwa. Hali na cin amana, gashkin yau zamba, baki nuna kara ba, fure kurbi ki samawa. Kamar yadda wutan nan take ci, haka zan dinga jin zafin su a jikina. Don haka na yi alkawari yadda suka bakanta mu, wallahi sai sun shiga tasko. Yanzu ya kamata na sa ɗan ba, don ganin na hana su zaman lafiya. He, shegiya ne. Haka akai? Ai kwata nan zan fara. Da ke ka tona Kazar Hausa ya taka kaya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar da muka daɗe muna so. Fatan shi Allah Ubangiji ya zama da lafiya, kuma Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya albarkaci abin da za mu haifa. Sannan kuma ina da Ubangiji da ke kasance ya haƙuri da ni a bisa wasu sababbin abubuwa da za su gani a tattare da ni, saboda a da soyayya muke, a yanzu kuma soyayya ce za mu ta dindindin rayuwa ta har abada. Da ni za mu iya saba wa junanmu, amma ina fatan mu zama masu haƙuri. Insha Allah. Allah Ubangiji ya mutu albarka. Amin ya Allah. Allah ya saki zama da amin. Cikin ya yi ɗin hidindimin da abin na fice sosai. Don bayana ma na ji na mun ciwo. To abin da za a yi, idan za mu fito ta Hausa mu kwanta, ni zan kwanta nan. Saboda an fitar da ke idan bayan mutum yana ciwo, ya kamata ya ɗan kwanta a wasu ne
da ba kan hakika ba. Wannan kika damun matsala ai. Wannan fadaran farko ne. Haba mutum dan Allah dan Allah ka tashi na haka don mutunta. Ni na san wasa kake. Ba za ki yi amma abin da zan dole na haƙura na saboda in karanta miki amma ba na son jin komai kawai bacci nake so. Kai in dai ka hau ɗin ba matsala an riga an gama. Ina so ka sani mafi girman kuskuren da za ka aikata shine ka yi ƙoƙarin kusantar jannat a wannan daren. Zan baka wata satar amsa, ka nuna mata cewa baka da lafiya ba za ka yi aikata komai ba. Za ka ga ba za ta damu ba, don ka san shi wanda ya saba da abu lokaci guda don ya rasa ba zai damu ba. Ƙawata, har yanzu ba ke bacci ba? Ga yanzu nan muke shirin yin bacci da shi. Ya aka yi ne? Kina nufin wai tare za ku kwanta da shi? Ba mijina ba ne? Kin ga yanzu fa ke gauruwa ce, don haka ki je ki rungumi fulanki ki bacci. Yanzu ke ko kunya ta bara ki ji ba kike faɗa min haka? Ni ina nan ina kewanki ke kina can ba ma ki damu da ni ba? Haba ke kam ƙawata, ki haƙuri ba haka nake nufi ba. Kin ga yanzu lokacin mijina ne, ki bari in bashi lokacin shi gobe sai mu yi magana. Wace ibada? Ke da na san ki da tsayuwar dare. Ai yanzu lokacin sallah ne, ki ɗaga hannu ki gode ma Allah da ya kawo ki wannan lokacin. Kin ga yanzu fa lokacin mijina ne, iya wannan kaɗai ya isa ma in samu aljannata. Ni kan da wa kike magana ne haka? Kairat ce, wai ta kasa bacci saboda kewata. Shike na gabata sai an jima. Shiri na bai yi aiki ba kenan. Ko dai Jannat ta yi faɗa min gaskiya ne. Amma idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Gaban ki tsaba. Me ake nufi da kazar Hausa? Ku rubuta mana. Za mu karanta muku comment ɗin mutane wanda muka samu a tallan fim ɗinmu mai suna Kazar Hausa. Mu je zuwa. Balkisu Babangida ta ce masha Allah aiki ya yi kyau a sosai, Allah ya yi jagora. Nura KKG Sadi ya ce masha Allah. Argenus ya ce masha Allah M-Sosis from RG Daɗi, gaba-gaba dai Allah ya ƙara mana basira da ɗaukaka amin. Ya Hajji ya ce good job. Muhammad Mustapha ya ce good. Comedy Plus X ya ce amma a bawa Bilal shawara ya bi duniya a sannu. Abdul Ama Gusau ya ce watching from Zamfara State. Falalu Zazzau ya ce good job. Aisha Muhammad ta ce masha Allah. Abdullahi Mustapha ya ce Allah ya ƙara basira. Nafi'u Rabi'u ya ce of oga Allah ya yi jagora. Abdullahi Umar ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka. Suleiman Ibrahim ya ce masha Allah, Allah ya dafa mana. Amir bin Mas'ud ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Safiya Abdulrahman ta ce masha Allah, Allah ya taimaka. Ɗan Baga TV ya ce Allah ya ƙara basira oga Onshas. Jamilu Muhammad ya ce Allah ya taimaka, amin. Zainab Buhari ta ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙaro ɗaukaka, amin. Fresh Boy ya ce Allah ya ƙara basira don Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, amin. Umar Sumogal ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka fiye da haka, Allah ya sa albarka ya ƙara basira, amin. Khadija Yahaya
ta ce masha Allah. Muhammad ya ce masha Allah. Abdulaziz Muhammad ya ce very good. Gaskiya wannan fim ya yi kyau sosai. Allah ta'ala ya ƙara basira. Amin ya rabi. Saidu Musa ya ce alhamdulillah fim ya yi kyau sosai. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira. Amin. Nura Gaison ya ce Allah ya ɗaukaka wannan fim ɗin. Amin. Umar Usman ya ce lallai akwai cakwakiya. Allah ya ƙara basira. Amin. Asma'u Usman ta ce keep it off. Muna godiya. YGGH ya ce masha Allah. Ibrahim Hassan ya ce masha Allah Abban Sadiq. Wallahi fim ya yi kyau, Allah ya ƙara basira. Amin. Abdul Basir ya ce masha Allah aiki ya yi kyau sosai. Lafazi Entertainment ya ce masha Allah. Ibrahim Rabiu ya ce wato maganar gaskiya oga wannan aiki zai yi kyau sosai kuma insha Allah za mu amfana darasi da ke ciki. Muna godiya. Muhammad Dan Asabi ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Amin. Rabiu Yusuf ya ce alhamdulillah masha Allah. Muha SZN ya ce Allah ya ƙara basira. Amin. Musa Y Ibrahim ya ce fatan nasara, Allah ya ƙara basira. Amin. Hamisu Abdullahi ya ce masha Allah abokina, Allah ya ƙara basira. Amin. Fatima Mustapha ta ce masha Allah bro, Allah ya ƙara basira. Amin. Abdul Amagusau, all the best bro, muna godiya. Asma Usman ta ce alhamdulillah. Jinin Madrid ya ce Ubangiji Allah ya yi jagora mai gida. Amin. Muhammad M4 ya ce fatan nasara, insha Allah za ka yi nasara. Amin. Kurba fim fatan nasara, muna godiya. Musa Hassan Idris ya ce Allah ya sa ka fi haka. Amin. Abdullahi Skora Idris ya ce Allah ya ƙara basira yaya Murtala. Amin. Sani TV ya ce masha Allah akwai kallo a cikin wannan shirin domin zai ƙawatar. Comedy Plus X ya ce fim ya yi kanwa. Kurva fim ya ce aikin nan zai yi kyau sosai. Sarki Abdulaziz ya ce Allah ya dafa. Amin. Sani TV ya ce masha Allah akwai kallo a cikin wannan shirin domin zai ƙawatar. Muhammad Kabiru Yusuf ya ce masha Allah. Suleiman Ismail ya ce masha Allah. Safiya Abdulrahman ta ce masha Allah, Allah ya taimaka. Comedy Flux X ya ce fim ya yi kanwa. To jama'a, wannan shine comment ɗin da muka samu na wannan satin. Sannan wannan fim ɗin na Kazar Hausa muna ɗora shi duk ranar Laraba karfe 8 na dare a YouTube ɗinmu mai suna Abokin Movies. Za ku ringa samun shi a wannan YouTube ɗin. Sannan duk sati za mu ringa karanta muku comment ɗin da muka samu. Sannan akwai kyaututtuka da muka tanada wanda za mu raba wa dukkanin wanda muke ganin comment ɗinsu a duk lokacin da muka saki wannan fim. Kada a manta, Abokin Movies. A je a danna subscribe, muna godiya. Amma Dilaro, yau don Allah har yanzu bata fara jin sunan na cin zuciyarta ba? To da san ide zas. Wai Bilal me yasa baka tausayi ne? Irin ku ne kadangarin barikin da suke garin kashe matan aure a. Ko ba ni irin iskanci kenan baki san cewa Allah sa bace? Shirin ne bai aiki ba kenan. Kwana biyu kan ba ci kayyacinsa. Sai kuma me? Saboda idan ka ji kai kare abin nan ba zai kyau. A kaga, ai magani shege karan maguzawa. Kawai ka bar ni na je kawai. Babu mutumin da na kauna sama da wanda zai rufa min asiri idan wani abu ya same ni. Yana so ya samu rabi a cikin zuciyarki. Ban gane ba me kike nufi? Haba, sai ka ce ba Bahaushiya ba? Amma gaskiya matar yayin sakariya ce wallahi. Abin da kuka kun kyauta kenan ya kamata a gano matsalar domin a shawo kan abin da wuri. Kin ga ina raba ki da shige-shige, kar ki je ki gano wa kanki abin da Karfinki, wannan ke da ke annoba ce. Ta ga komai ne yanzu ba sai ya zanyi ba. yanzu haka bikinsa so ya sati biyu. Ina so ki iya kokarin ki don ganin cewa hakan ba ta faru ba. Wallahi sai kin gane shayarwa ne, sai kin gane baki da hankali. Kina ta kyarkyara. Ina kuma zaka je na kusan gamawa. Kin san falarar zuwa masallaci da wuri. Kin ga zan iya yin kasar ni wala kuma yana fula zai samu na rashi. Don ko tabbas zan aikata abin da kowa sai yayi mamaki. Ni shiga idan ka ce ba za ka aure ni ba, zan tone dukkan abin da yake tsakaninmu. Sannan Kazar Hausa a duk ranar Laraba
da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel HausaMovies, sai kuma Dalla TV ranar Laraba da misalin karfe 9 na dare. Gaban ki tsaba kina ta kyarkyara, gaban ki tsaba da ke ka tona ya taka kaya, ido ba mudu ba, kima bai iya gane ba, amma yana rufewa ba sai da makanta ba. Kika biye kawa kishiruwa, kika kituruwa, kika biye mazuciya mijin kawa, kika kirkiro damuwa. Hali na cin amana gashi kin yi yau zamba, baki nuna kara ba, kure kurbi ki samawa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona, kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona ya taka kaya. Tsaba da kika tona ya taka kaya. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona ya taka kaya.